Sunana Ciroman a Ciroman Dutse wanda aka fi sani da Usama. Ni mutumin Dutse ne a Jigawa State, kuma na fito da gidan sarauta ta masarautar Dutse, kuma na aikace da yawa a gwamnati, kamfanonuka, kuma na yi kasuwanci, yanzu kuma na shiga harkar siyasa. Abin da ya jan hankali na shiga siyasa ba ni ra'ayina bane na shiga siyasa da kaina, domin tun hijira ta 1978 da aka shigo da siyasa, saka republic kenan, a lokacin su MPN, PRP, GNPP, NPP da Action Group. Na lokacin na gama secondary school na shiga jami'a, to na da sha'awar irin yadda ake yin siyasa din, duk da ban san ta lokacin Sardauna ba. Wannan ya janwo na dan shiga harkokin siyasa, domin na yi MPN, kuma muna cikin samarin MPN a wancan lokacin. Amma yanzu kuma gaskiya ba ra'ayina bane na shiga, jama'a ne suka ga wataƙila suna dace in shigo mai wannan harka ta siyasa, shi sa muka shiga siyasa. So ra'ayin jama'a ne, ba ra'ayina bane. To ni abin da zan ba muhimmanci a cikin siyasa, duk da dai siyasa na ɗauko sabuwa jam'iyya ce sabuwa wacce ba a saba da ita ba, wacce ake ce mata Action Alliance. Ni manufata da ƙudurorina shine a samu canji na yadda ake salon siyasa a da, tun daga wancan ƙarni har zuwa wannan ƙarni, musamman wannan ƙarnin da ya daɗe, wanda ya ɗauki shekara kusan 23 kenan, yanzu za mu shiga da 4. A gaskiyar magana, yanayin siyasa gaskiya ta yaudara ce, ta ƙarya ce, ta zamba ce, ta cutar mutane ce, kuma da zaluncin dukiyarsu. Wannan gaskiya shi na sa da lokacin da jama'a suka nemi in shigo don mu ya gwagwadon gyaran da za mu iya yi, na ga ya dace in shigo. Wannan shine kudurina na farko. Kudurina na biyu shine dole mu gyara rayuwar al'ummar mu tabbatar rayuwar ta inganta fiye da yadda muka san da ita da yadda take a baya, da kuma tsare-tsare musamman na ilimi, domin ilimi shine ginshikin komai a rayuwa, ilimin addini da na zamani. Idan rashin sa ne ma ya jawo mana duk wannan halin da muka shiga na al'amura wanda yake gurɓacewa, ake yaudarar mutane, ake canja musu tunaninsu, ake sa su yi harkar daba, shaye-shaye, banga siyasa, da kuma tsarin mutane wanda sun hau kan dukiyar al'umma sun zauna a kai. Asibiti ya yi gyaruwa, makarantu sun yi gyaruwa, babu magana abinci ma, yunwa ta ishi mutane, da kuma tsarin mutane sun ɗabi biliyoyin nerori, wanda biliyan ɗaya yanzu idan aka baka ita sai ka shekara kusan 83 ko da 6 kana ɗaukan biliyan ɗaya duk wata kana kashewa. To haka mutum ɗaya sai ka ja ta ci biliyan 10, biliyan 20, ba abin da ya dame shi, kuma ya kwanta lafiya, yana ganin ya kyauta a kansa, ya kyauta a al'umma. To banga siyasa ba kowace irin banga ce, inda an kira ta banga, tana bata sunanta, ba abu ne mai kyau ba, kuma ba zai kai mu ga rayuwa mai kyau a ƙasa ba zai kai mu ga rayuwa har ga lahirin ma, ba ta kai mu ga rayuwa mai kyau ba. A dalili ku shine, in ka duba duk wanda suke banga siyasan nan, ya'ya ne na raunanan mutane, ba ya'ya bane irin ya'yan mu manyan mutane, ya'ya ne na raunanan mutane, kuma wanda suke sa su shiga wannan harka sai sun tabbatar sun gusar da hankalinsu, sun ba su kayan maye, kwaya, ganye, giya da makamantansu, wanda za su fitar da hayacinsu. Kuma duk wanda mutumin da ya fitar da hayacinsa, to ba abin da ba zai yi aikata ba. To shi sa idan da a cikin hayacinsu ne ba za su yi ba. Kuma abin da ya jama wannan shine su da gidan iyayen ba tarbiyya, ga talauci ya musu katutu,
gashi kuma yaran babu ilimin addini babu na zamani, so samun su ba zai wahala ba. Shi sa za a ga daga an kada gangar siyasa ko kafin abin nan zaka je ka da su an fara wannan harkar da ba ta daidai. To amma abin takaici da dubawa shine wayanda suke sa su din ba su sa 'ya'yansu, kuma ba za su 'ya'yansu su yi ba, sannan kuma 'ya'yansu ma ba sa ma kasar wani lokacin, suna a kasashen waje da su a tunanin sun kare 'ya'yansu amma kuma sun jefa 'ya'yan wayansu cikin masifa da abin nan. Shi sa mu da na kawo siyasa ba mai da wani ko taba kake sha ba za ka shigo mana ofishin ba, balle wai baya ko ganye ko giya, samsam ba mu dauki wannan ba, kuma ba za mu yi wannan ba. Domin musamman ni na dauko 'ya'yana, kai ma shaida ne, na dauko su suna cikin harkar su ma don su gani ko Allah zai sa nan ga wasu masu tausayin jama'a su taimaka musu. So idan ka dauko ɗanka kuma ba za ka so ɗanka ya lalace a hannun wani ba za ka so kuma ɗanka ya lalata wani ba. So wannan gaskiya wannan ba daidai ba ne, kuma wallahi mutane su tsoron Allah, saboda kawai za a sa mutane ku cutar da 'ya'yan mutane don kawai ku samu kuɗi ku rayuwa mai kyau da ku da 'ya'yanku. Wannan ba daidai ba ne, kuma mu ba ma cikin wannan tsari. In Allah da kuma za mu yaƙe shi iya gurgudu har iya tsoron mu. In Allah da ba za mu bar wannan. Da farko dai Action Alliance ba sabon jam'iyya ba ce, domin an kirkiro ta tun hijira ta 2005 2005, so ba sabon jam'iyya ba ce. Amma a Jigawa da yake mun kawo ta sabon jam'iyya ce. Abin da yake faruwa shine mutane kamar na faɗa a baya, tsirarin mutane su suke hawa kan al'umma su danne su kasa motsi. Rashin motsin al'umma shi janwo aka yi jam'iyyu kusan 97. A cikin 97 nan yawancinsu guda biyu ne wanda ake ta maganganun su. Za ka an ce wannan da wannan su biyu ne kawai, kuma duk wannan guda biyun mutum ɗaya ne a cikin riga da, ba wai abu ne sabo ba, wani gaba irin bane da muka shigo muka ɗauko abu sabo. So ba wani kayan gabas ba ne ga irin rayuwarsu. Amma dai tunaninmu shine shiga wannan gurɓataccen yanayin zai sake ba zai ba mu dama mu aikata abin da muke fata na alheri da jama'a ba. Sannan kuma wanda ka koma gefe ka yaƙi zalunci da a ce ka shiga cikin zalunci a yi zalunci da kai. Wannan shi ne na farko da ya sa muka ɗauko sabon siyasa muka kawo ta. Kuma mun tabbata mu tunaninmu da kuma basirar da Allah ya bamu da kuma jajircewa da muke so mu shine mun sani ba dole bane mu ci zaɓe kamar yadda ake zato, domin an riga an gurɓata al'ummar mu da cewa tauhidin su ya riga ya tabu, ganin cewa su suna ganin idan ba wayannan manyan jam'iyyun ba za ka iya wani tasiri ba. Da yake nan na biyu an kagaba talauci an sa musu, shi sa za ga lokacin zaɓe 200 ta tasiri a rayuwarsu a cikin shekara 4, wanda kuma 200 nan ka raba ta kashe 4 za ga duk shekara an ba su albashin su na naira 50 kenan. So abu na uku kuma shine su wannan manyan mutanen da ake gana a sauran jam'iyyu sun saci kudin jama'a sun hau kan sosai. So wannan tasirin kudin suna da karfi da za su sa su biya a yi musu bangar siyasa, suna da karfi da su biya INEC su magudin zaɓe, suna da karfi da su baya jami'an tsaro a taya su yi magudin zaɓe. To wannan shine abin da suke ganin ya dace. To kuma sun manta kan cewa shi Allah shi ke bada mulki kuma shi ke hanawa, Allah shi ke bada dukiya shi ke hanawa. To idan kuwa mu a tunaninmu shine ba wani karfi in ba na Allah ba, saboda haka mu da Allah muka dogara, kuma babu wanda zai bayar mu mulki ko kuɗi ko dukiya in ba Allah ba. Saboda haka mun dogara ga Allah. Ba mu da kuɗi da mai siyasa gaskiya ne, inda irin wannan siyasa ce ba mu da shi, kuma ba mu da ƙarfin mulkin da su Allah ya ba su aro. Sannan kuma mu muna roƙa ne Allah ya ba mu aron mu ga iya gudunmuwar da za mu yi bara. Wannan shine tunaninmu a siyasa. Shi sa muka ɗauko sabon jami'a ta Ciroman Action Alliance, kuma alhamdulillah mun gina ta, kuma kowa ya sani a Jigawa mun yi tasiri kwarai da gaske. A cikin wata 6 mun takara, kuma mun zo na 3 a cikin jam'iyyu 91. Gaskiya ba suna na Usama ba, kamar yadda ake fada, kuma ban same shi ina tun yaro ba. Wannan suna Usama na same shi ne a hijira 2000 shekara
2000 shekara 2000 kenan ko miladiya. Kuma wannan suna da yake ni basarake ne, na same shi bayan sallah karama, bacin na hawan sallah da muka yi da martaba sarki, hawan sallah da aka saba na al'ada a arewacin Najeriya. Sai sunan ranar abinda zan iya tunawa, ba da Usama aka fara kirana ba. Na yi rawani ne sabanin irin rawanin da aka saba yi, sai ne wani irin rawani haka wanda ya kamar na malamai. To daga wannan kabbara aka fara yi. Bacin wannan kabbarar wani lokacin Usama bin Laden yana kan gane shi ta gwagwarmaya. To na san dai wannan ne shine kusan karo na farko. To da aka zo sallah babba kuma, an zo yin sallah babba, shikenan kuma kawai ban tashi jin komai ba. Bacin kabbara sai na ji ana sai Usama. To wannan shine asalin nima abinda na fara jikin da cina Usama din. Yanzu shekara 20 kenan daidai da ɗaya da wannan al'amari ya faru. Wannan shine abin da ya faru. Alhamdulillah, a wannan gaskiya ni ma ina gode wa Allah, kuma ina cike da farin ciki kullum. Tun ma kafin a samu wannan suna Usama, Allah taimake da wannan yaran soyayya su take shiga zuciyata, kuma suke shiga zuciyoyinsu. Kuma abinda nake ta alfahari da kuma gode wa Allah shine ba ma wannan yaran da suka san na Dutse ba, duk inda na je kusan yadda ka san kamar sun san da wannan al'amarin. To kuma shi wannan abin yin Allah ne, Allah ya al'amarinsa ya shiga ka zama abu, to za ka iya zama, ba wanda ya isa ya kautar da wannan. Domin a baya, shekarun baya can an ta kokarin a dakushe wannan al'amarin, a tun da wannan lokacin su yaran da samari su suke ta wannan hidima da su faɗan sai Usama. Don haka ni ma hankali na sai kuma gare sosai a yanzu tun dama rayuwata, musamman ma da na shiga harkar siyasar nan, kuma na shiga lunguna da ƙauyuka wanda muke zuwa kamfen a lokacin 2019. Wannan ya taimaka kwarai da gaske wajen sake jawo hankali na kan cewa to mutanen da suke ƙauye ma, kuma yara ne ƙanana, lokacin da aka samu wannan sunan ma har yanzu yansu ba a kuma iyayensu balle su. So na ganin dole ne canza tunani na wajen iliminsu da kuma rayuwarsu da za ta kasance nan gaba. To yasa a ƙudiri na ni daman a kamfen da na wancan karo din, wancan karnin, wancan lokacin, kullum abin da nake tunani shine ya zan fito da wata hanya da yaran za su yi ilimi. A baya dai na fito da wannan hanyar na remedial programs, wannan yara samari sun fara jarraba suke yi, har yanzu muna yau shekara 24 kenan a yau daga yau a wannan lokaci. To su ma yaran dole mu fara tunanin me makoma su. Idan muka yi la'akari gaskiya yadda shugabanninmu suke zalunta su wajen harkar karatu, to gaskiya dole mu canja salo, domin mu ba a mana irin wannan zalunta ta harkar karatu ba. Yanzu yara ne sai gan su 150 200 a cikin aji ɗaya kawai, kuma za ka ga makarantar malaman ba su guda 2 ko 3 ba. Kaga wannan babban zalunci ne, kuma wannan yaran gaskiya in dai wannan ake bi to ba su wannan karatun ba. Haka ilimin addini, muna ganin ga sun zama almajirai, suna ta bin gidajen mutane, suna ta bara abinda za su ci masu ke magana, ba wai kayan da su saka ko kuma da kula da lafiyarsu ba. To wannan gaskiya ni ƙudurina shine, alƙawarin da nake yi shine Allah ya rama wannan lokaci. To gaskiya magana duk abin da za mu yi, ruwan sha, titi, makamantansu ba shi damin ba, amma mu tabbatar wannan yaran sun shiga makarantu su ma kamar yadda yayan suka shiga, su ma su ilimi irin kamar yadda yayan suka yi, sannan kuma su ma zama manyan mutane a rayuwa a duniya. Wannan shine ƙudurina. Allah da wannan kuma ko da bashi ko da abin nan, mu dai Allah muka dogara da shi, ba wani dan adam da ya sai hana wannan abun. Allah da sai mun yi shi, kuma duk kota dinmu da yaran mu suke da ita duk jihohin Najeriya nan, ko ina ne sai an ba mu kota dinmu, sai kuma yaran nan sun yi karatu. Allah da wannan shine gudurin mu ga yara. To ita shawara an sha ba da ita, amma ka san shi dan adam, saboda ajizancin su da akwai dan adam mai ajizanci, wannan ajizanci ne kawai,
ba sakaci ne ya jamo ba. Akwai dan adam kuma mai ajizanci na soko da kuma shirme irin nasa, wanda yana ganin shi saboda talauci da aka gawa masa, saboda rashin iliminsa na addini, saboda irin rashin iliminsa na zamani, saboda rashin sana'a, shi na ganin kan cewa idan an bashi naira 200 ko 300 ko 500, shi na ganin wata bukata ce babba aka bashi ita. Kamar kai ne yanzu kake da kana so a wajen aikinka a ringa biyan ka miliyan 2 a wata. Kaga wannan wani buri ne kake da shi, wannan kake so ka sayi mota ka ci kaji a gidanka da makamantansu. Amma su sai ka ta mamaki, sai wai mutanen nan 'yan siyasan, yawancin 'yan siyasan nan ba za su neme su ba sai bayan shekara 4, lokacin sun je sun sato kudin da ya kamata su sato, biliyoyin nerori, sai su zo kuma su agaba mutane na 200-300. Jiya na yi lissafi a wajen wasu mata, na ce wanda aka ce ya ci zaɓe fiye da mu, ƙuri'arsa 60,000 ce, kuma an raba kowane akwatin, an bar raba mutane, an raba 200 ko 200 ne da ka tattara, ko 500 bai ma misali, ko 600 ma kai lissafin ta dudu bai kashe miliyan 3 ba. Amma shi ya je albashinsa ya kai wajen miliyan 20 da wani abu, sannan kuma ya je bacin wani bai ishe shi ba, ya je ya saci kuɗin mutane, wannan ma bai ishe shi ba, an bashi consultancy project na mutane ya sake sacewa, sai ga miliyan ya saci wajen miliyan 50, miliyan 30, biliyan ma kai 20 ko 30, wanda kuma biliyan ɗayan nan fa gaskiyar magana, ku ajiye lissafi, in ka ajiye biliyan ɗaya gidanka sai ka shekara 85 da shida kana kashe kowanne wata miliyan 1, ba ta ƙare ba. To wannan irin hauka ne irin wannan. So gaskiyar magana, idan wannan lokacin da suka ji a jikinsu, idan su ya gani, ƙwaƙwalwarsu ta ji a jikin amin suka ji cikinsu ya gaya musu ba su yi aiki da wannan ba, gaskiya to sai dai Allah, kuma Allah sauke wannan al'amari.